musar da za a yi baka samu ba cewa ma in ka fito to kai naka kaɗan. Duk da an yi saɓani da yawa kan magana, amma cewa mahimmancin nan ko kai ba ladan ba ne to ka zama kana samun kiran sallah, ana yin kiran sallah kana maimaita, ana yin kiran sallah kana maimaita, saboda alkhairan da ke cikin shi. Babbar daraja ce a ciki. A karanci a wajen kiran sallah kawai za ka samu abu biyar. Ya ce na farko, lokacin da aka kira sallan kai kuma ka maimaita yana Allahu akbar kana maimaitawa, to in ya gama ya kai la ilaha illallah, to suka ce an fi son ka amsa kai da jimla ismiya ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah. Naka ya fi karfi akan wanda ya ce la ilaha illallah bai ce wa anan ba. In kai haka nan aka ce wajabat. Umar dan Khattab ya fitar da hadisin ya ce duk wanda ya wannan wajabat aljanna ta samu. Aka zo na biyu sai ya ce idan ka ce raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan, ya ce an karkare wa mutum zunuban shi gaba daya. Kaga biyu kenan. Idan kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce za a daga ka da daraja 10, akan kare ma 10, sannan ba haka nan a yi ma wannan irin salatin kuma 10, to kuma Allah ne zai ma shi, ko Allah salatin shi guda daya ya fi duk duniya da abin da ke cikin duniya, to har so 10 uku kenan. Ya ce idan bayan nan ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatil qa'ima ati muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan lilladhi wa'atta, ka faɗi wannan, ya ce shi kuma ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata gare ka. Hudu wannan babbar gara, shi yasa ma muke faɗin ta. Kuma muhimmancin abun kaifa tutilu umrakal intaji shine magana. Kullum muna tafiya mu gutsuro wani littafin mu wurgo cikin wani. Yace na ƙarshe na biyar, kai kuma a lokacin in kai addu'a tsakanin wannan lokacin da sadda aka kira sallar na har zuwa lokacin da za ta da iqama, to addu'a abin da ka roka kuma karɓaɓɓa ce. Abu biyar. Sai mata, sai ce su mata banda nan da kai ɗin da matan, sai ya ce sannan kuma za a baka ladan daidai yawan wanda ya ji kiran sallan nan ya amsa ya yi sallan, kai kuma ka samu ladar su. To sai mata, sai ce mata wanda ba za su yi sallah ba, kaga ga wannan haɗin da suka samu tunda ai duk ɗaya ake nan. Sai ce to mata ai wasu ba za su yi sallah ba a lokacin, ko larura ta hana su sallah, to tunda sun ansa wannan kiran sallan za a ba su ladan duk wanda suka ji kiran sallan nan suka yi sallah. Yanzu wannan ba gara basa ba ce? Kar ku je ku faɗi wani wuri su ce yana nan cikin wancan littafin da makaranta kaifa tutilu umrakal intaji. Ya ce ko daga cikin abin da zai bunƙasa ma rayuwarka ka je lahira ka ga lada mai ban mamaki shine ka rika yin wannan abin, ka ansa kiran sallah kai waɗannan ƙa'idojin a ciki. Ai ya kawo shi cikin lambobin abin da zai taimake ka ne. Kuma jiya muka yi maganan nan muka ƙara maimaita cikin riyadus salihin. Shekarunka za ka rika kallo, kana ganin shekara nawa ka ci in zai yiwu ka rawa suka rage. Kamar yadda ranar ɗan Borno ya ce yanzu fa shi saura wata 3 ya cika 70 daidai, wai kuma sannan ne za ya Sudan. Wace Sudan za ka? Kai dai ka ƙara ɗaura kaya. To shi ne gaskiyan magana, saura wata 3 ya shiga 70 wai zai tafi Sudan. O da za a dawo 60? O ta yi wai da za a maido shi 60 da yanzu sai tafi Sudan, to ba za a dawo ba. Wai zai Sudan za ka wuce, za ka wuce daga nan kaka tafi Sudan can. To da ka gaske sai ce babin da ke magana in ka ci shekaru da yawa to sai ka auna ka gani kaddara za ka kai kaza nawa suka rage. To idan ka gano daidai wadda kake tsara wataƙila za su rage kuma, to sai kai ƙoƙari kuma ka nemo ayyukan da za ka riƙa yi wanda za su baka lada nan da nan tunda abin ka ci dogon tafiya. To shine Imamun Nawawi kai rahimahullahu ta'ala yayi babi na 12, yace babin da ke magana akan in ka ci dogon shekaru to kai ƙoƙari yanzu kai nemo ka bunƙasa ayyukanka, kai aiki sosai saboda ka tafi sosai. Sai kuma ya zo babi na 13 sai ya ce to bari mu nemo maku waɗannan ayyuka da za ku riƙa yi
a daidai waɗannan shekarun masu bara wuya amma ga lada, ga su ba wuya ga lada, ga su ba wuya ga lada, ga ɗaya nan an baku yau gara basar yau kenan kiran sallah. Yawwa ina Allah sa na sani. Yawwa yawwa wannan kusa da kai inda zaka duka ina zaka yi ba kiran sallah zaka yi ta ansawa, sai ka zama dama ina ka zaɓa inda kake zuwa ko kuma wanda ka fi ji tangaram. Sai iya yiwa kana ji can amma wani baka jin wani wurin inda ya ce baka jin wani abu, amma nan gashi kusa da kai kana ji tangaram sai ka amsa wannan, ka gama da maganan kiran sallah sai ka yi waɗannan sauran ayyuka, sauran aikin da ke gaban ka kuma ka ci gaba da yi shikenan. ba za ka yi ta bin masallatan kai ta ansa ba na ana kiran sallah ya ci gaba da wata sana'a su samu duk abin da ya samu ya zama bala'i a kansa da kuma duk wanda yake rayu. ai kuma kaga an ƙara cewa ya banda ma maganan ƙin zuwa sallah, akwai wani malamin da ya bayanin cewa duk wanda aka yi kiran sallah sai ya ci gaba da shugul ɗin shi, kamar misalin aka yi kiran sallah sai ya ci gaba da saye da sayarwar shi bayan an kira sallah, to wannan abin da ya jawo ma kan shi masifa, ya ja ma duk 'yan gidan na wannan kudin da ya samu a daidai wannan lokacin. Inda na juma'a ne ma ai da abin da aka kulla ma lokacin bai yi ba, ko aure da aka daura bai ba sai an saki. Babban abu ne, muna wasa da abubuwan ne. Za ku ji wani suna cewa ai idan mai karamci shi su magabata ba sa jira sai an kira sallah su je masallaci, zuwa suke su jira. Sai aka ce ai in kana karrama mutum ba zuwa kake kai ke zuwa ka jira, to tunda masallaci wurin abun nan ne ka tafi wurin a je a kira sallar kana na wurin shi yafi akan sai an kira ka zo. To amma ba abin da muke magana kenan ba ko, maganan shine sabon. In an saba za a iya jan masifa ta tsaya kan mutum ko ta tsaya kan al'umma ta taba kowa. To shine abin da waɗannan mutanen suka yi, da Allah ya sa musu ga doka su bi suka ƙi, 'yan kaɗan ne suka yi abin amma yadda suka jawo mutane masifa babba. To kuma daga nan sai mu auna mu kuma halin da muke ciki, mu kalli menene masifan da ta dame mu. Ai wasu da suke ta jawowa, kuma aka zo ka gaya wa mutane ga yadda za a yi a warware, ga yadda za a yi a warware, mu koma gaba ɗaya mu ta tuba. Suka ce ba haka ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, na'am, an gama da cewa an gama shekara 30 a gida ko kira sa ba ba abin da muke magana kenan ba, ni ba karambani ne ya kai da can muka jawo aiki. Kana ka kira sallah za a yi ta magana? Bayani ne ka gyara shi. An nuna cewa duk mutumin da lokacin sabai idan za a so ga hari a gari. Hadari? To haka hari. Wato bayan gari ba za su ba, sai su tsaya a tuwa in jayi. Sun ji idan aikin sallah a garin. Ba za su ashe yaki ba. Haka ne ai. Babu garin waɗancan ne. Haka ne to ba a kiran sallah na magana. To kai mi kace shekara 30. Wata mata ta gaho ana fara kiran sallah a lafa inda take da nan take sai sai da aka kiran sallah nan tun daga nan ne na gane in ma ni ina wannan lokacin ka gane muhimmancin kiran sallah. kuma a kauye fa ne an faɗi wannan sai da wannan kowa ma na ana tsaya to ka tsaya kai mi kai cik kamar na soja ko kai cik ka riƙa yi ba aka ce ba ta kai ka amsa, ko ranar da najeriya na fatawa akan wannan ce aka ka amsa, kai dai ka daina wani aiki. In wani aiki kake wanda zai ɗauke ma hankali ka bar shi, in ma karatun ƙur'ani kake ka tsaya saboda kakka kasa yi ne, in ma mi kake ka tsaya. In aka ce in ƙur'ani kake karantawa ka tsaya inda kake, ko tsakiyar aya ko ƙarshen aya. In ƙarshen aya ne dama ka gama, in ka taso sai kai aya mai biyo mata. Idan kuma a tsakiya ka tsaya sai ka koma a farkon ayan ka fara tun da an gama karan sallah. A tsaye da kada a yi aiki ba dan a yi tsayen cik ba, a'a dan a samu daman amsa kiran sallan ne. So wannan ko mutum halin wanda yake
ala ayati halin fa mun shiga wani aikin daban. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce al makru wal khadi'a fin nar, makirci da yaudara suna wuta. To ai kaga nan ana maganan abun ne, mafhumun ne, abin da ake kallo mai yin su, wanda ke kulla makirci da wanda ke yaudara yan wuta ne. To kun ga ko yanzu wasu ma sai su ce wai siyasan ma ka'idarta tana da arkan, tana da rukunai. Rukuni na farko ƙarya, rukuni na biyu cin amana, rukuni na uku yaudara, rukuni na hudu munafuci, to sannan kuma rukuni na biyar gaba, to faɗa saba alkawari, yawwa shi ne wannan saba alkawari, shi ne wancan bandan gaba. Rukuni na biyar kenan saba alkawari, wai rukunanta kenan. To ai ko kaga wannan rukunai ne, in ba ƙarya aka yi mata ba ai kaga ya za a yi mutu abin nan ba. Amma fa mutane ne suka sa mata wannan rukunan saboda suna son su yi waɗannan. Har wata rana wani aka ce shiga fa suka yi, aka kira wannan aka ɗauko ɗaya can, aka ɗauko ɗaya can, suka shiga wani wuri suna mitin. Sai da suka shiga wani ya ce zai yi fitsari, ya shiga bayi kawai sai ya buga wa wancan waya, ce ga nan muna miti yadda za mu yi maganin ka. Ya ce da kai da wa, ya ce da shi da wane da wane, kuma yana so ya tabbatar ya zo gidan mai a wuri kaza zai ga motocinsu a ja wurin, suna nan cikin wani wuri suna mitin. Ya fito daga bayi ya ce a ci gaba. A ga wannan makiri hadi'a mai yaudari. Babban masifar da take damun mu kuma kenan yau, mutum ka amince mai ka kai ga wannan abu. Kuma sai da wasu al'umma suka kai ga irin wannan masifan, aka ce har sai da kai ga mata da miji ma ba su da amana, ba su amince ma juna ba, kowa na tsoron kowa. Kaga masifa ta kai masifa. Mina sifatil mardhula, yana daga cikin sifofi wanda suke na kaskanci, ta'assalat fil yahud, wanda suka kafu daga a cikin yahudu. Sifatul makri wal khida, shine sifan makirci da yaudara. Yahudu sun shirya wannan, sun iya makirci da yaudara. Wat tadlil, da kuma batar da mutane. Waddiha, da zaman dungu, a zauna mutum ba da gaske kuke zaune da shi ba, fuskar shi daban, abin da yake daban, yana fuskantar da wata fuska wadda ba irin ta ba. Wata hayuli, da wayo, yin hila, duk abin da aka zo su juya su yi hila da shi. An ce kar su ci kitse, suka ce in ba a narka ba, ko in an narka an sayar a ci kuɗin. An ce kar su ci kare, suka ce su sai da kwikwiyo su ci kuɗin, ba komi. Kwikwiyo, ɗan Borno ka san kwikwiyo? To ɗan Borno ya ce karamin kare ne, ko ya saba da mutu ya riƙe mai bibi. Yawa na? Ko ba kai shekara kuma da sanin shi ma ko? Yawwa to kaji ce bai kai shekara kuma da ya san ɗan kwaikwayon ba, da bai san shi ba. To wata hayuli litahlili ma harrama Allah, dan saboda su halatta abin da Allah ya haramta, wa tahrimi ma ahallallah, ko su haramta abin da Allah ya halatta. Duka wannan, walidhalikum, saboda wannan maganan ne haddara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ummatahu min hadhihi sifati, saboda haka annabi yayi ma al'ummarsa gargadi akan su kiyaye waɗannan sifofi marasa kyau, sifofin yahudu. Fa nabi hurairah radiyallahu anhu qala, an samu hadisi daga abi hurairah Allah ya kara masa yarda, qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce la tartakibu martakabatil yahudu, kar ku yadda ku hau ko ku yi aiki na ku fada ma abin da yahudu suka fada, kar ku yadda ku hau inda suka hau na zunubi. Fatastahillu maharim Allah, ku koma kuna halatta abin da Allah ya haramta, bi adnal hiyal, da mafi karancin dabara wayo, ku juya abu kuma da shi halal bayan kuma haram ne. Kakku bi wannan halin yahudu ne. Wa ma hadha tahdhir, amma duk da wannan gargadi, illa annal kathira, sai dai da yawa daga cikin mutane waqa'a fi ma waqa'at fihi banu isra'ila, sun fada cikin inda banu isra'ila suka fada. Faghayyaru asma'a ba'd al-muharramat,
suka canza sunayen wasu abu da aka haramta su suka yi wa zayyana lahumush shaitanu anna taghayyir al-asma yughayyiru ahkam Allah ta'ala. Shaidan kuma ya ce masu wai in dai an canza ma abu suna to wannan abun ya kawo canji ga abin da Allah ya haramta ko ya hukunta. Idan aka canza mai suna shaidan ya ce in kuna so ku canza ma abun suna saboda haka sai abun nan ɗinsu wanda zai sha giya sai ya ce wai entertainment ne sunan shi da abun nan ɗinsu saboda haka dole ne suka canza sunayen da gairi abun nan ba. Wal haqiqa abadan abin da yake gaskiya shine tuntun dindindin falaisa ma'ana an nusammiya rishwa ikramiyya ba daidai ba ne ma'anan in mun ce ma cin hanci wai abun nan ba sai a ce mashi mima kuke ce mashi public relations ake ce abun nan PR ake ce ma cin hanci sai a ce a wannan PR ne ba wani abu ba ne kawai PR ne an bana ne public relations ne a juya mai suna ikramiyya. Mu namu ma da yafi muni ma ba ma ikramiyan suke cewa ba sai a ce wai ihsani shine wannan ihsani ko kyautar ihsani ne bari a yi mai ihsani an mai ihsani ne to ko an yi mai haka an mai wannan sunan tasiru bidhalika halalan kuma a ce yanzu ya zama halal kalla wa hasha. Walaysa ma'ana tasmiyatur riba ba wai in an ce ma riba a ce mata fa'ida to a ce kuma ta zama halal ba. Fa'idan nan ku ne ku kai mata suna ko ku wanda suka yi mata suna ya an tasira riba halalan a ce riba ta koma halal. Ai riba mutum zai iya kokarinsa ne sai dai inda ba yadda za ka yi kuma wannan shine. Amma riba abin da ya kamata kaurace mata babban abu ne da za a yaka a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya fa riba tana da ƙofofi ɗaya bayan ɗaya har 72 ya ce mafi ƙaranci daga cikin ƙofan nan tata shine mutum ya yi zina da mahaifiyarsa. Mafi girman kuma ƙofar riba shine mutum ya ci mutuncin ɗan uwansa musulmi ko ‘yar uwarsa musulma. Wannan tafi fa wancan, ku kalli fa wancan laifin, ku kalli wannan ku kuma kalli wannan. To kuma yanzu ku kalli yadda mutane ke cin mutuncin yan uwansu, ku kalli yadda ake yi. Wani ma bai ma san wai musulmi yana da wata takrima ta tsare mutuncinsa ba. Mutum da abin da ya gana ma sai faɗi abin da ba gaskiya ba, kuma ba wai kuna ganin abin ka rika kai shi can nesa ba, mu ma mu yi ta kanmu. Saboda za ka zo cikin bututu ka ga wata magana an ce wane ya yi kaza ko wane ya yi kaza, ka yada ta kai kuma ka ɗauka kai ma kai ta tura ma wasu don aka tsare ka ina ka jiya za ka yi. Ka kiyaye yada abin da baka da abin nan kai shi. In abu ya shafi mutuncin mutane ko ya shafi abin nan ɗinsu kan ma ka rika yada shi. In ma har ka yadda ka gan shi kenan to ka gan shi ka tsaya iya nan, amma ka ɗauka ka yada a ce ka tura duk cikin contacts ɗinka ka ce su yada, kuma shi ma wani in ya gani ɗin ka ce a yada shi ma ya yada, to kun yada ma kanku masifa. Domin ranar lahira kowa fa neman yadda za a yi tsire ke yi. To idan wani ya zo ya ga cewa yana da wani abu a wurinka ga ya sha wahala, me zai yi? Ya zaftare ma lada. Ka karanta Qur'ani, ka yi sallah, ka yi azumin nafila, ka yi kaza, wani ya taho yana fagam yana nema a kwashe a yi ma biyan bashi. In kuma babu a ɗauko zunubin shi wanda baka taɓa yin laifin ba a lafta ma. Wanda aka mu kiyaye wannan abu. Ga ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai yi ƙarya ya shirya ƙarya ya kafin ka ce kwabo ƙaryar nan ta taba ko wani sashe na duniya a lahira Allah ko kallon shi ba zai yi ba. A wancan lokacin sahabbai sun tuno cewa akwai abin da suka gano kai mutum ya ƙarya rana ɗaya kafin ka ce kwabo ta kai duk bangon duniya. Kama yanzu za ka yi ƙarya in ka sa ta a Facebook kafin awa 24 ta kai bangon duniya ko ta ina ta taba. Kuma ƙarya to mutum ya ja ma kanshi matsala. Mu kiyaye waɗannan abubuwan, mu yi amfani da su a matsayin silahun dhul haddaini, kamar makami ne mai kaifi biyu. Ka juyar da kaifin shi wajen da za ka riƙa yin alkhairi, kakka yadda ka juyar da kaifin nan inda zai riƙa saro ma sharri. Duka waɗannan abun ne silahun ne dhul haddaini. Ba za mu ce yanzu ba ruwanmu da su ba, suna da amfani, amma kai ƙoƙari ka gano ka ɗan riƙa bambance amfanin da rashin amfani. Inda ka gaba amfanin nan karban masu abinsu. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu, ka a sa mata wannan. To wannan kaga ikramiyya ko fa'ida an yasira abadan
fa taghayyurul asma la yughayyirul ahkam. Dan haka canza abu sunaye ko canza ma abu suna bai canza hukuncinsa, kamar yadda muke da wasu mu ce wai ba a canza ma tuwo suna. Wa hadha ma haddara an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan shine abin da annabi yayi gargadi akan shi fi hadithin akhar min al-wuqu'i fi ma waqa'at fihi al-yahud, dan kada mutun ya fada cikin abin da yahudu suka fada akai. yace wani bin abbas radiyallahu anhuma qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tarkabunna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin, za ku hau mataki ko za ku hau matsayin waɗanda suke gabanin ku taka da taka, ba ku rage komi, kaman takalmi da takalmi, amma hancin takalmi wani lokaci, wa zira'an bi zira'in, daidai da daidai yadda suka taka can daidai can. Hatta law anna ahadahum dakhala juhra dubbin la dakhaltum, da ɗaya zai shiga ramin kura ko na abun nan da kuma za ku shiga, dole kowa zai biye shiga ko ramin damu. Wa hatta law anna ahadahum jama'a, ai da za a ce ɗaya ya fada ma mamansa matarsa, jama'a imra'atahu bit-tariq la fa'altumuhu, da ɗayan su ma ya taɓa yin wani abu a ce zai iya gudanar da irin wannan mu'amala da matar shi akan hanya ma, to sai an samu wani daga ciki wanda zai yi da kwaikwaye su. Ka duba yadda ake yi. Ina maimaita muku maganan nan tun daga inda za ku gane wannan. Kalli yadda fa 'ya'ya gidajen mutane suke buki yanzu, manya-manya masu matsayi, a sa mace ta zo ta yi wata shiga wanda kusan duk rabin jikinta yana waje, kuma shi namijin har yanzu bai yadda cewa tunda an waye shi, kuma ni ban taba gani ba amma watakila kun gani, shi dai namiji har yanzu in aka zo daurin aure shi sai ya yi babban riga ya kifo hula. Har yanzu ni ban ga wanda aka zo daura auren shi aka ce ga angon nan da gajeren wando ba, ko da pant, ya fito da pant ko da gajeren wando. Amma su mata su da su ne joyim, su an masu dabara, ita ya ta fitar da komi nata, ta sa wasu riguna irin na 'yan coci ma, ta zo komi a waje, kuma in aka zo inda da an fara kiɗi ta za ta fara rawa, saboda ita ce babban mara kunya. Kuma yanzu ga kayan ɗauka, a ɗauki abin nan a ajiye, sai wata rana mutum ya tsufa ya yi wasu shekaru a rika tuno mai tsiyar da ya yi, ga tsiyar da kika yi lokacin shekara 20 da suka wuce nan, 'ya'yanki ba su kalla. Wannan ita ce mama. Kuma duk a gama wannan tsiyan kuma sai a ce wai to kuma Allah ya kawo, Allah sa albarka, Allah sa zuri'a tayyiba. Ai ba ku nemi zuri'a tayyiba ba dama, ku nemi zuri'a tayyiba ba a wannan tsiyan. To kuma mata ke ziga abin nan, in aka tashi aure yayye manya-manyan sai su zo gidan har su hana ma iyayen magana, wai su ne ke da baki, su ne manyan marasa mutunci, su sa yarinya. Ku duba kwanaki nan na gaya maku wani da ya rubuta wani abu, ya ce a daina bari yara mata yanzu in za su yi aure a matsa a ce sai sun yi hidima kaza, sai sun yi hidima. Wata yarinya ta tashi aure, ta tambayi mijin abin da zai bata kuɗin da za ta yi hidimomi, ya bata 50,000, ta ce sun yi kaɗan, ya ƙara 50 suka zama 100, ta ce a ƙaro ba za su yi sabai, ce iya abin da zan iya yi kenan. Aka je yanta suka ziga ta, to mi zaki na 100,000, menene ma za a yi, ko za a yi wannan nawa za a kashe. Ita da ta ce to ba komi ta ji, ita nemi inda za ta samu wasu kuɗin. Ta kira wani ta ce tana neman kuɗi, ya ce shi kuma haka zai bata kuɗi kyauta za ta yi aure. Aka shirya inda za a haɗu, ta je ta inda za a haɗun, aka haɗu, ya bata kuɗin kuma shi ya bata ta, kuma ta dawo ta tafi da wannan jagwalgwalan gidan mijin. To irin wannan maslaha ne akai ko banna? Shi yasa yanzu suka ga 'ya'ya su tashi ta dukan mutane, mutum a ce ɗan shi yana ta dukan shi, tuntuni da a ce ɗanka da ka haifa ya ma duka sai a ce akwai kunji-kunji. Amma wannan ba shari'a ba ce, ma amfani da abin nan ba. To amma ya aka yi wannan matsalolin? Shibran bishir, kwaikwaye su. Qultu wa laqad dhakara Allah ta'ala lana hadhihi al-qissa, Allah ya kawo mana wannan kissa ne na waɗannan mutanen, qissatu ashabi sabti, mutanen sa asabat din nan, li yuhadhdhirana min al-wuqu'i fima waqa'a fihi al-yahud, dan yayi mana gargadi kada mu shiga abin da yahudu suka shiga ciki, mina tahayuli ala shar'illah, na yin wayo hila, an hana ta, ba a bari, shedan ne ke shirye wannan. Nan muka karanta cikin Ighathatul Lafan, aka ce Abdullahi bin Mubarak sai da ya gargadi akan hilan nan, ya kawo hila, ya ce hilan nan shedan ke sa mutane. Wata mata da ta yi hila, sai da aka zo shedan din ya ce shi ma wannan sun fi shi iyawa, domin aka ce ba ta son mijin, tana so su rabu, ta yi ya sake ta, kawai mijin ne ya ƙi sakinta, ya ce shi yana son ta, za mu yi
zan baka kaza ka sake ni, yace shi ba zai ansa ba. Ta tafi wajen wani shedanin malami, ce ga labarin ta tana da fatawa, ita ya za ta yi, yace zai bata mafita, yace mafitan nan shine ta yi ridda, tunda ya ƙi yadda ya sake ta, ya ƙi yadda a yi kul'i, wai abin da za a yi kawai ta sakai, ya ce ta yi ridda, in ta yi ridda auren ya lalace, shikenan ba sai ta dawo ta ƙara musulunta ba wai daga baya. To shedan ma sai ya ce to gaskiya nan kan malam mu nan ma mu ka wuce mu kafi mu, ni shi ma shedan bai san wannan ba, yace shi ma shedan da kanshi yace bai san wannan ba, ce nan kan malam ya wuce su. Kuma muka yi magana nan ran ai kun da ji yadda aka ce wasu da suka dinga shedan, kuma abin da gaske ne, karbu da malamin ya karkace, saboda aka yi gaya masa yace su ta yi ridda, da ta yi riddan shine sai shi kuma Abdullahi ibn Mubarak aka zo aka tambaye shi kuma ya bada fatawa, yace tunda dalilin da yasa ta yi ridda kenan tana da abu biyu, ko dai ta dawo musulunci kuma mu ce auren su na nan tunda dama saboda aka ta yi ridda, ko kuma ta ki dawowa musulunci mu kuma mu tsaida mata hukuncin wanda ta yi ridda mu kashe ta, shikenan an huta ba sai an samu wata matsala ba, kaga ba auren ba an huta ba kenan, ce ta huta kenan. To sai ta zabi daya, ko ta dawo ta zama musulma, ta zama ta ci gaba da rayuwa a matsayinta na musulma, ta koma kuma gidan mijin, ko kuma abin nan ne har sai ya saki, ko kuma da mata hukuncin ridda ita kuma ta tafi lahira, shikenan. Shine muka yi magana nan shekaran jiya ne ina jin makaranta wannan yace sai da mutane saboda shedan da aka yi maganan Bal'amu ko aka ce sai da Khwarizmi ya bada labari yace daga cikin waɗannan shedanun har sai da wasu suka rika cewa laqad kuntum min jundi iblisa fartaqa bi ad-dahru hatta sara iblisu min jundi falau mata qabli kuntu usinu tara'ika fisqin laysa yusinuha ba'di. Wani daga cikin su yana cewa wai da shi ya zama dalibin shedan ne shi, fartaqa bi yadda sai zamani ya daga har sai da iblis ma ya komo shi ma dalibin shi ne, yadda iblis ya dawo baya, yace da ma za a kaddara ya mutu iblis ya riga shi mutuwa, to da sai yayo hanyoyin shegantakan da iblis ma ba zai iya yin su ba. To ka gani, saboda haka ba za a biye masa ba, in ana bin waɗannan hilolin za a lalata abubuwa da yawa. Ya fito ko? Wannan shine abin nan ɗinsu. Ina ne? Annahu yajibu alaina annan kura, saboda haka wajibi ne mu rika nuna annan kuran munkara, abin da bai da kyau mu ki, wa nadribu ala yadi zalim, sannan wanda muka ga zai zalunci kuma mu tare hannunsa, bi shurutin lati wadaha al-islam, amma da sharuɗan da musulunci ya bayani. Wa alla nujamila ay fil haqqi, kada mu rika yin mujamala akan abin da yake gaskiya, muna ganin gaskiya mu rika yin kwanto, shine kaman akwai abin da ake cewa mudahana, akwai abin da ake cewa mudarati. Mudahana shine kana ganin gaskiya ka ƙi faɗin gaskiyan dan kana son ku rika zama da mutane lafiya yadda kake so, dan kana samun wani amfani. Mudarati shine ka rika lallashin mutane a hankali dan su fahimci gaskiyan su hau ita kuma kan gaskiya, ba ƙin gaskiyar kake ba, amma kana lallabar su, kana masu mudarati, kana jan su a hankali hankali su fahimci gaskiya su bi. To wannan shi kuma yana da wannan shi yana da amfani. Abun biyu ne, akwai mudahana akwai mudarati. Mudahana dungu, ka yadda ka gaya masu gaskiya dan kakka da wata maslaha. Mudarati ka rika bin su sannu sannu dan har su fahimci gaskiyan dan amfanin nan gaba su samu su karba. Ya fito? To wannan shine abin da shi wannan ba laifi bane mudarati. Amma azzalumi mu tare shi, kada mu rika yin mujamala, wana da al'amra bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ko kuma mu daina yin umarni da kyakkyawan aiki muna hana mummuna. In muka yin wannan mu tai hatta nan juwa ma'an najina, ta yadda za mu tsira tare da wanda suka tsira. Allah ka samu cikin wanda za su tsira. Waqad adathu hadhihi alqissa fi qaryatin tusamma Aila. Wannan maganan masu kamun kifi ya faru ne a wani gari da ake ce mashi Aila. Wa taqaw ala shati bahri al-Qulzum. Wannan wurin yanzu yana nan a gefen rafin Qulzum inda aka halaka mutanen Annabi, inda aka halaka Fir'auna, nake so in ce afwan. Wadan rafin da aka halaka wato Fir'auna da shi da mutanen shine Bahrul Qulzum. Wannan rafin a nan gefe nan shi ma masu kamun kifi Aila take, wannan abin nan ɗinsu. Ya fito? Wa kana zalika fi zamani Dawud alaihi salam. Wannan ya faru ne a zamanin Dawud. Qala ibn Abbas wa Wahab ibn Munabbih, Abdullahi dan Abbas da shi da Wahab ibn Munabbih ya ce anna qauman min bani Isra'ila fi zamani Dawud alaihi salam sakanu qaryatan ala shati'il bahr. Wasu mutane wato a lokacin Dawud alaihi salam sun zauna wani gari a gefen rafi, baina Misra
wa hutin, wani tsakanin misra da wani wuri da ake ce ma hutin, yuqalu laha aila, ana ce ma garin aila. Ahdathul qissa wa dhikri aqibatil makirina, abin da ya faru a wannan kissa da kuma ambato ƙarshen makiran mutane masu dabara wanda suke shirya makirci akan gabu, an ce masu kaza su juya. Qala ibn Abbas radiyallahu anhu, inna Allah aftarada ala bani Isra'ila al-yawm as-sabt, ay al-yawm alladhi iftarada alaihim. Allah tabaraka wa ta'ala ya fardanta ma banu Isra'ila ranan da ya fardanta masu, ay iftarada, ay alladhi iftarada alaikum, kamar yanda aka sa muku ay fi idikum yawmal jumu'ati, kamar yadda aka sa maku fa khalafu ila sabti, sai su suka yi, an ba su da su aka fare matai, aka yi masu ranar asabar, ai ranar juma'a suka yi. Yahudu ma aka ba su ranar juma'a suka yi. Mu al'umman musulmi Allah ya zaba mana ranar juma'a wadda tafi kowace, to su aka fara ba. Fa azzamuha wa taraku ay ma umiru bihi, sai suka girmama ranar asabar suka ba abin da aka umarce su. falamma abau illa luzuma sabti ibtalahumullahu fihi, yayin da suka ce su asabar suke so, sai Allah ya jarrabe su akan asabar din. Fa harrama alaihim ma ahalla lahum fi ghairihi, Allah ya haramta masu abin da ya halatta masu a wasu wuraren ko wasu. Fa harrama Allahu alaihim fi sabti alhitan sayduha wa akliha, aka haramta masu ranar asabar, aka ce kar su ƙara kama kifi, ba farautar shi kuma ba ci ma, ba za a ci kifi ba, aka ce masu kar su ƙara farautar kifi kuma kar su ci. Wa kanu idza kana yawm as-sabti aqbalat alaihim shur'an ila sahili bahrihim, to in ranar asabar ta yi sai kifin su taho da yawa, su taru ga sunan saman ruwa, ana ganin su da yawa kaman ka kama da hannu, aka jarrabe su a haka nan. Ai kaga al'umman musulmi, shi yasa al'umman musulmi, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mafi girman al'umma. Allah ya taimaki al'umman nan, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ka taimake mu, mu rayu muna mabiyan manzon Allah, mu mutu muna mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gani su da aka ce ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sayda wa antum hurum, aka ce kada su yi farauta lokacin suna, aka ce a lokacin sai da aka jarrabe su, mutum yana zanne zomo zai shigo har cikin shimfiɗar shi, cikin abun nan ɗin shi, kurci, duk abin da ka sani na farauta, namomin dajin naka koro su daga daji, suka zo suka samu sabbin manzon Allah, ga su shiga ciki ba za su gudu ba. Mutum ya zo ga zomo ga babban ga duk abin da yake so ya kama, in yana so ya damƙa da hannu ma zai damƙa hannu. Aka ce amma tarihi bai rubuto wani daga cikin sahabban annabi ya taɓa shi, ya taɓa wannan abin ya kama ba kwata-kwata, na ko korarsu mutum ya mai haka ya ruga ba yi ba, tarihi bai rubuto ba. Sannan waɗannan mutanen ne wanda zai zo ya rika aibanta su. Ku duba abin fa, manzon Allah na raye, ba a gaya, da ya faru da an gaya mai, amma a ce wani ya ga zo manya mai haka da hannu ya dan firgita shi ma ba rubuto ba, to balle ya kama. To ku duba wannan jaraba, kuma jaraba ce Allah ya gaya masu kasu yi farauta lokacin da suka yi harama da aikin hajji ko umra. Aka zo bayan da suka yi haraman tare da annabi, aka koro namomin dajin, suka taho daga daji, suka kewaye su, suka shiga cikin tanti, ka ɗaga riga ka kawai ka ga zomo, ka ɗaga wani abu naka gashi nan a ciki ya shigo, duk dan ka gani, ko kuma barewa. Kuma an san su lokacin sun saba da farauta, ko ba za su ci ba suna son su kamo naman. Amma ka zo kawai za ka shiga ciki, ka zo ga tanti da tsakanin tanti da tanti, kawai ka tadda barewa kwance a wurin, da ka zo za ka damƙa da hannu za ka damƙa. Amma tun da suka san an ce kada su yi, ba a rubuto wani guda ɗaya ya saba ba, radiyallahu anhu. Ta ga wannan shi yasa aka ce idan an tambayi duniya za ta ba da labari ta ce bata taba ganin kamar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to da za a tambaye ta kuma tambaya ta biyu, kin taba ganin kamar almajiran nan nasa sahabbansa, za su ce bata taba gani ba kamar su, radiyallahu anhu, shi kuma sallallahu alaihi wasallam. To da haka ina suka samu wannan tarbiyya, ina suka samu wannan tarbiyya, sun samu tarbiyya ne daga wurin afdalul bashariyya, mafificin yan adam. Mun karanta a nan lokacin da ya ba matan shi zaɓi, aka ce ba su zaɓi cewa gashi nan ya ku matan annabi ku zo, in rayuwa in kuna son zama da annabi ku zauna, in ba ku son zama da annabi gashi kowa an ba ta dama a sake ta tafi da abin nan. Matan nan duka suka zaɓi zama da manzon Allah. Har wata ma an je wurin ta sai ta ce amma fa kaka gaya ma sauran ni abin da na ce, kowa wayan shi ya fitar da shi. Ya tambayi ummul mu'minin da aka ce ana gani ita ce karama, ta ce ina
je ki gida ke ce karama ki shawarci mahaifanki ko ki zauna da ni ko ki banni. Ta ce ta akan ka ne zan je in zaɓi gida in je in shawara da mahaifa, kana so ka ja man in je gida ma in tambaye su ma ai na ja ma kaina. Ta ce na zaɓi zama da kai amma kar ka gaya ma sauran matan abin da na ce, kowa ya yi wayan shi, in ma su za su fita ba sai su batta ba. Ta ce ka gaya ba kowa abin da ta ce. Aka yi ta zagayawa duka suka zaɓi zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibnul Qayyim ya zo cikin Zadil Mi'ad din shi ya ce ba a rubuto ba inganta, duk da an ce akwai wata wadda ita kadai ce ta zaɓi zama, ta ce ba ta zaɓi zama da shin ba. Ya ce amma daga baya haukace masifa ma ta shiga. Ya ce domin da ta ce ita ba za ta zauna ba, sai aka ce to shikenan zo a sallame ki, aka bata abin da za a bata. Daga nan sai ta je ta ɗauki baka, wannan abin ta ɗauki kashin raƙumi tana yawo cikin gari tana cewa sai ita tsinanna wadda ta ce ba ta son zama da annabi saboda abin nan ba, sai ita tsinanna ta dinga yawo tana cewa sai ita tsinanna wadda ta ce ba za ta zauna da manzon Allah ba, sai ita tsinanna. Ta yi cikin gari, daga naka ce sai ta yi daji, daga nan masu yin da ta yi ba. Wani ba za ku gani cikin Zadul Mi'ad haka yi magana, ya ce wannan ya kawo ta ruwaya ita ce aka rubutu, ita ɗaya ce kuma da ta ce ba za ta zanna da annabin ba ga abin da ya faru da ita. A ce wuri ya taɓa haɗa ku da manzon Allah, ya zauna ka zauna wurin kana nan wurin, in dai mutum Allah ya taimake shi ya yi imani bai saba ba, dan aljanna ne. To balle wadda ta zama matar shi ya fito ko sau da haka ba duniya ba taba ganin kamar shi ba, sahabbansa. To mu aka zaɓa mana shi, aka zaɓa mana rana asar, ya zo juma'an nan ya ce to juma'a ga ta nan. Shi ya sa wanda di ya san mahimmancin juma'a, ya san darajar da aka ba mu, ya san yadda aka zaɓo mu a matsayin al'ummar juma'a, to ba zai wasa da ranar juma'a ba. Amma mun maimaita ma mutane, mun maimaita. Wani yanzu tun da yake ba a taɓa rubuta sunan shi ba ranar juma'an nan. A ce ma ranar juma'a har mala'iku ne ko da yaushe sai sun sauko suna rubuta sunayen wanda suka zo masallacin juma'a, ɗauki attendance, wani kwata-kwata ba sunan shi. Domin in dai ka bari har sai da liman ya shigo ya hau mimbari ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah sannan ka zo, ba sunanka. To wani ko shi bai taba zuwa ba, wani shi raka ɗaya ba ke samu kullum, kuma ya ta dariya yana cewa ba matsala. Za ka gane matsala da aka je lahira. Na? Wanda ya zo rihaba dama ina zai shiga ciki? Ai duk wanda bai shiga ciki ba yana waje, ba sunan shi. Su a bakin kofar suke zama ta ciki suke tsayawa. Duk wanda ya shigo su rubuta sunan shi, to wanda ya zo rihaba can sai a bi shi can bango a rubuta sunan shi. To me yasa inda ya riga liman ya shigo mana, da ya san yadda ake samu zai bari masallacin ya kaɗan bai cika ba, kuma in masallacin ya yi kaɗan ku tara kuɗi ku gina babban mana. Mu tafi dai. Abinda wani lokaci zaka ga wani masallacin nan muka yi tafiya fa muka je masallacin sadda liman zai fara kudu ba bai fi sahu biyu ba mutane, amma sadda aka zo za a tada sallah an cika masallacin tab har waje, duk ina mutanen suke. Liman din tare da shi muka zo muka shigo, ya shiga zai kudu ba, amma masallacin sannan ba a wuce sahu uku ba, ya hau mimbari an kira sallah ya fara kudu ba, amma da ya fara kudu nan kafin ya gama an cika masallacin tab har waje. Kai kuma kana aikin mitin da safe har zuwa karfe 1 saura. Na'am? In kana wani aikin ka na larura shi ya tsare ka, ai ko Allah shi ya sani, ai shi ba ai mai wayo. In kana da larura da ta tsare ka da kyar ma ka samu ka zo masallacin, ai an sani akwai masu wannan aikin. Amma yanzu kai yanzu da kai maganar dan Borno, tsakaninka da Allah yanzu ranar Juma'a tun karfe 8 na safe har zuwa 12 aiki kake ta yi? Ba aiki ko? To ka gani ashe bai shafe ka ba. To amma kaga wani shi har karfe 1 ta yi, har sadda za a tada sallan ma sai ya nemi wani ya rike mai ma aikin da tsiya zai samu ya bullo. Kaga wannan kuma ai daban. To amma kuma wata ran ai yana hutu, to da ya hutu ya yi mana. Ai wannan mai littafin bai bar komi ba, da ya maganan sallan juma'a zuwa da wuri
yayi maganan zama a masallaci bayan sallah asuba sai ya ce ya san akwai masu aikin da wannan ba zai basu su yi ba, ka zauna bayan ka yi sallah asuba ka zauna har rana ta hudu kai sallah raka'a biyu, ba kowa ke yin wannan ba, ko ba kowa ke da wannan daman ba. Sai ya ce to ai wata ran akan yi hutu, dan haka ka taba yi ko da so ɗaya a rayuwarka ya zama ka taba yi, shikenan ka fita, ka taba yi so ɗaya a rayuwarka, in an je lahira ka samu aka zo sakamakon nan kai ma za a baka ka taba yi. Yau nan muka yi wani karatu da mata, babba ne karatu amma saboda munasaba sai ya yi maganan cewa sallolin nafila, sai ya yi maganan sallar la'asar da aka yi maganan sallar la'asar sai ya ce raka'a 4 nafila, har imamu tirmidhi ya yi mata babi gabanin sallar la'asar, ko ita ta ce ba ya yi mata babi, har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu ra'an salla 4 qabla al-asr, Allah ya ji kan mutumin da yake yin sallah raka'a 4 kafin a yi sallah azhar. La'asar afwan. Da ya zo kawo 4 nan sai ya ƙara cewa +2 haɗa da 2 kuma, aka ce 2 nan a ina ake yin ta, sai ya ce bayan la'asar din. Aka ce sai ya tafi ya kawo hadisi ya ce ummul mu'minina Aisha ta ce duk sadda manzon Allah yake ɗakinta ko bayan la'asar ne yakan yi sallah raka'a 2. Sai aka ce to wannan khususiya ce ta keɓanta ga shi, sai malami ya ce ba wanda ya kawo dalilin cewa khususiya ne, a ina aka samu cewa shi kadai ya ce, aka ce ummul ta tambaye wani wurin ta ce an ce ya ce amma anan wurin ya kawo ya ce bata kawo ba. Misali abin da ake kallo dan kakka rasa wannan irin alkhairin nan, to sai wani malaman sai suka ce in wannan ne kana gana abin nan to taɓa yi so ɗaya, ko kuma kai abin ka cikin gida wanda wani kai ka san dalilin da yasa ka yi ta, ba sai ka zo ka ce wa mutane ku yi ba, ka taba yi. Saboda duk abin da aka ce ma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar lahira radda zaka je kaga ana an sakamakon shi, kai ko baka taba yi ba, ranar mutum sai ya ji kamar ya rasa komi ma. To saboda haka ga wannan sai ce in yanayin aikin ka ne, wata ran a rayuwarka sai zama ka taba zuwa masallaci da wuri, wata ran a rayuwarka sai zama ka taba zama bayan sallah asuban nan har rana ta hudo ka samu kai sallah raka'a 2 nan. In za ka samu dama ka yi duk sati ka samu, in ba za ka samu dama ba ka yi a wata so ɗaya ka samu, in za ka samu dama ma ka yi kullum ka samu, in babu ka yi a wata so ɗaya, in babu ka yi a shekara so ɗaya, in babu ya ce a rayuwarka ka taɓa yi so ɗaya, ba shi kenan ba? To yanzu da Allah mutum ya ce a rayuwar shi kwata-kwata bai taɓa samun wani awa ɗaya ba kyauta, inda mutum yana ba muhimmanci. Ita ba lahirar nan wanda ya yi sosai ma idan ya je can farar da ya gama abin nan ɗin ba sai ya fashe da ihu ya tsammanin ba zai sha ba, wanda bai bafa nan makaranta shekara 100 nawa, mutum da zai zauna ya shekara 500 a ƙasa tun da aka haifai goshin shi yasa a ƙasa bai taba dagawa ba har ya hurhura ya rugurguje ya gama. Idan ya je ranar lahira ya ga sakamakon aiki da ake bada ya ga masifan tsoron da ke jiki sai ya fashe da ihu ya sa da shi ma ba zai tsira ba. Na? To kaji ya ce mala'iku wanda su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, su ba su taba sabo ba tun da suke suna kuma tasbihi suna ambatan Allah kamar yadda ba mu barin lumfashi haka ba sa barin bauta. Amma aka zo aka sa mizani suka ganshi aka aje suka ce wannan menene, aka ce wannan abun awo ne da za a aikata ayyukan bayi, sai su fashe da ihu su fada kan guwawu su ce to ko ba mu ambace ka ba mu yi aikin da ya cancanci yau ba ai mana awo ba abun awo, ce aku ba ma ruwanku. To mu fa da gaske ne abun nan, wallahi da gaske ne. Sau da haka ku ba 'yan uwa shahara, wasan da suke da ranar juma'an nan ya yi yawa. Ranar juma'an nan an ce in an je lahira duk ranaku za a shafe su, juma'a ce za ta ci gaba. Aka yi maganar ranar juma'a ga shirye-shiryen da za ka yi, kai mata shiri, kai mata kwalliya, ka sa turare, kai wanka, ka gyara jiki, ka je kaza, duk aka ce wanda ya yi wannan za a gafarta mai zunuban shi na kwana 7 har da ƙarin kwana 3, kwana 10 saboda waɗannan abubuwan da aka yi, amma wani ko ɗaya bai yi. To sai aka ce sannan an je lahira za a soke ranaku duka, sai ranar juma'a ce za ta ci gaba, ita ce ake ce ma yawmul mazid.
a wani wuri da ake cewa maidanul mazid za a taru a wurin, kowa zai taru, za a zo za a aje kursiyu ta Allah tabaraka wa ta'ala a wannan filin, za a zo da wasu kujeru na zinariya a ajiye na sauran annabawa duk da za su zauna, daga nan sai kujerun da sauran bayan Allah za su zauna, sai aka ce gwargwadon kusancinka da wurin gwargwadon kuma zuwanka masallaci da wuri. Idan kai dan tsallaken titi ne tab ina kana can wajen fili, in ma ka samu ka je filin to to kuma abin da zai baka tsoro ba yara ne matasa za ka ga suna zuwa lattin baran juma, har da tsofaffi masu kurkura musu latti zo latti. Wani an bashi an magana sai ya ce ai abin da yasa shi bai riƙe alwala waye sai shi nan da nan sai ya ji bai iya tsayuwa ko bai iya zama, amma ka bar shi ranar da aka ce je an shi pension kaga kwana kaga irin tsayuwa kaga zaman da zai yi a wurin bai gaji ba ran da zai je an san pension. To kuma in baka iya riƙe alwala to ba sai kai da can dattijai in suna yawo ba yawo suke da goransu ba a rataye na ruwa, ka tafi da ruwa, balle yanzu ruwan ma da an sama a gora, yanzu ba sai ka rike gora ba, akwai ruwa a gora akwai ruwa a leda. In ka ga zai dame ka a masallaci za ka tafi nemi leda ka tafi wata guda 3 ka zuba cikin gora ka rataye, ka samu jika ka rataye kamar yadda yara ke yi, ruwanka ne a ciki. In ka je can alwallar ka ta lalace aje ɗaya wurin ya ma shaidan kana wurin, ka tafi da 2 ka yi alwallah ka dawo. Kuma yanzu kaga kamar kai in ka zauna a masallaci har alwallar ka ta warware ka tashi fita, ba za a yadda wani ya zauna wurin ka ba. Da wani zai shigo zai zauna yana zama za a ce a kai dattijon nan fa shine a wurin, kuma alwala ya je zai dawo. Haka ne ko baka bane? To me matsala in alwallar ce? In kuma ka ce bacci ne shi ma ka karo, i bacci da wuri. In ka san yau alhamis kai ta bacci da wuri, da sassafe ka ƙara ka ce yau juma'a, rigarka a wanke a goge kana jira in an jima ta yi ka tafi. In ka je alwala ta warware ga ruwanka, to me to don haka na a in ma kana tsoro je ka da naka, ba dai shikenan ba. Dan yanzu san sai ai gardama, in ka ce ma masallacin da ba ruwa, wani ya ce rayi ran nan ya je ya nemi ruwa babu, to inda naka fa ma an fita da gardama ba ma. Mu gane abin ne, in akwai larura Allah ya sani, in ba larura Allah ya sani. Na'am. Kai dai ka sani. Yanzu dai zaɓi wanda kake so ka yi, ba dai kwaso yake samu uzuri ba. To ni ya ba ku uzuri in ba da gaske wane ba aikin banza ba ne. Aikin banza ba ne. Yanzu zo fasara kuɗi ba, ina kasa kuɗi za a bada da ba za ka zo da wuri ka samu. To wari dai tunda wanda muna maganar juma'a ne da aka ba wasu suka kyasa, mu tana da mazaya. Ibnul Qayyim sai da yazo ku samu littafin nan Fazadul Mi'ad ya zama kuna da shi, ko da wani yare yanzu an yi wanda na sani, akwai an yi na turanci, an yi na wani yaren, an yi banda larabci. Ka nema dan kada mu rika faɗin abu kuna jin kaman abun nan ba. A ciki sai da ya kawo wajen abubuwa 27 zuwa 28 akan mazaya, bambancin da ake da shi akan ranar juma'a da duk sauran ranaku na duniya. Sai da ya kawo ya ce a ranar juma'a ne ake samun kaza, a ranar juma'a ne Allah ke raba ma bayansa kaza. Wannan duk bai dauki wannan ma kaga zai ta asara. Ranar juma'a ba a wasa da ranar juma'a. Su yahudu da suka yi wasa da ranar juma'a da aka ba su gashi nan, wannan da suka yi wasa da ita ga abin da ya shafe su nan. Ina ne to da aka suka zo suka ƙi ran juma'a. Ka yau na tafi ma da wazi wa kala wa kanu idza kana yawmus sabti aqbalat ilaihim shur'an ila sahili bahrihim, zuwa gefen ran, hatta idza dhahaba sabtu, har in asabar ta wuce dhahabna, sai su tafiyar su, wallam yaraw hutan saghiran wala kabiran, ba za su ga kifi babba ba ko karami. Hatta idza kana yawmus sabti ataina sirran, sai suka zo suka ce to bari kaga abin da za su bari ranar asabar din sai su rika zuwa a boye. Hatta idza dhahaba sabtu ko hatta asabar ta ai zahabu menene zahabna fakanu kadhalika, sai suka yi ta in kira asabar ta tafi su tafi kadhalika hatta tsala alaihimul amadu wa qarramu
ai ilal hitani har zamani yayi tsawo suka ji suna kwaɗayin kifi suna so suka fara jin marmarin kifi so suka zo amada rajulun minhum sai wani ya fara gwadawa ya je ya samu abin nan ɗinsu fa akhadha hutan sirra yawm as-sabt ya je kama kifi a boye ranar asabar fa kharramahu bi khaytin ya daure shi da zare thumma arsalahu ila al-ma ya je kaman a ce ya mai talala ba ranar asabar ba ce ya je a boye sai ya kama kifin sai ya daura mai igiya ya bar shi a cikin ruwa sai da ya zo washe gari sai ya tafko shi ya kama ya ce gashi nan ya kama kifi ko ba rana kaga ai ba zai gudu ba tunda ya daure shi tunda guduwa suke yi so sai ya daura mai igiya ya mai talala ya kama ya tafi ya je ya cinye kifin shi su kuma mutane dama sun riga sun koma suna marmarin kifi aka sa masu kwaɗayin bala'in kwaɗayin kifin nan suka ji kwaɗayin shi saboda haka da suka zo kawai suka shaƙi ƙaifin kifi ko wurin wani shi ya ci suka ce to ya kai ya ce masu ga dabarar da ya suka ce mu ma mu je mu yi wannan dabara ta yi suka fara ɗaure kifi ranar asabar su ɗaura wasu ɗaure wasu aka ce ashiftan suke zubawa cikin ruwa su batta kifin ya shiga ciki su bar shi sai da safe ranar da ba asabar ba su zo su kwaso sun yi tarko sun kama da safe su ce ai ba ranar asabar dai suka kama ba dabara ce wala thumma bi khaytin thumma arsala fil ma wa autada lahu ka gani ya sa masa turke watadan ay fi sahili fa awthaqahu thumma tarakahu ya daure shi ya bar shi nan hatta idza kana al-ghadi jaa fa akhadahu wa shagari nayi yazo ya dauka ai inni lam akhuzhu fi yawm as-sabt yace ni ban kama shi ranar asabar ba fantalaqa bihi fa akalahu yaje gida ya cinye abin shi hatta idza kana yawm as-sabt al-akhar ada li mithli dhalika asabar ta ƙara zuwa ya dawo wa wajada an-nas al-hitan mutane suka ji kamshin kifi a jikin shi fa qala ahlul qarya mutanen gari suka ce wallahi laqad wajadna rihal hitani sun ji kamshin kifi thumma atharu ala sun'i dhalika ar-rajul suka gano abinda mutumin nan yayi dabara yayi fa qala fa fa'alu kama fa'ala su ma suka yadda yi wa sana'u sirran zamanan tawilan suka dinga yin wannan kamu dabara a boye zamani mai tsawo falam yu'ajjil Allahu alaihim al-uquba Allah bai gaggauta yi masu azaba ba hatta sadu alaniyatan wa ba'uha bil aswaqi har sai da suka koma suna kamawa a bayyane suna saida a kasuwa ya kama su daga nan shi yasa ake cewa idan mutane mutane za su yi ta saba ma Allah a boye sai Allah ya rufa masu asiri ya kyale su amma sadda mutane suka fito da laifi a fili ba su jin kunya to azaba ta kusa sauka sai aka ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin duk al'ummata ana yi masu afuwa in sun laifi a kyale su a rufa masu asiri illa al-mujahirin sai wanda suka fito suna yi a bayyana a fili ba su jin kunya wannan halaka ta zo kenan ya fito ko kai mu tsaya nan ko ba zai gamu ba mu bar shi nan qala al-imam shaukani in qaddara Allahu lana al-baqa gobe na'am سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين